amaryarsa duba sun sha wankansa abin yayi kyau ba mai kusa gashi zaga angon yayi daidai da shi da amaryarsa dan Allah mata ku yi hula ku ce masa ayyiri kenan mai yadda ya so ka dire sai gidan miki ango da amarya ake shagali a yau kusa angon Maryam auren sa Allah ya yada abin na yau ga Maryam gun ka ita amana ce yau ciyar wanta da tufatar wanta kai ne ka kudurce har da shayarwa na ta kula da lafiyarta a takaice to wajibi a gare ka tunda har ka ce kai alkawari ga karamin wa'azi kiyo biyayya ga angoyanki sannan kuma tattausan lafazi duk abin da bai wuce juya zafi ki masu ya sanyi da auren soyayya aka yi muku gashi ana yi riri sai gidan miki ango da amarya ake shagali a yau kusa angon Maryam auren sa Allah ya yadawa idan yau murje ki da ke mai aiki kice dosa kin ga yanzu ke ce shi kuma shi ne sa wata rai in ya shiga damuwa sai ki ce mashi sori sa ba laifi in yi murmushi ladan ki ga mai sama ne to kin ji iyayen amarya da ango dukkaninsu suna murna abokan ango gawayen amarya dukkansu suna murna yaya su suna murna da kanna ango kanna amarya dukansu suna yi